matasan Bauchi nan na gan ku karfafa ne, kyawawa ne, ga ilimi, ga karatu, ga ƙarfi, ga kyau, ga annashawa, ga walaba, ga sanin yanci, ga ya kamata. To me waye ya fi matasan Bauchi ni ban gani ba. Matasan Bauchi ina alba. PDP, power, Nigeria, Bauchi ba, Bauchi ba, Bauchi ba, Nigeria. Thank you. Jawabi daga sanatanmu yanzu za mu takara kuna za mu takara gaban ƙasarmu ya hau gwamnati za mu ringa zuwa Bauchi da mai Baba Atiku wazirin Adamawa ya lankwasa tattam dodon Baba Atiku dodon wike princess jama'a Najeriya yanzu aka ce in gaya muku ga nan Atiku da jama'a sa suna nan tafe da Allah bai masa amana da shi da
wazirin Adamawa Bauchi ta kace. Mai girma ciyaman da PDP Sanata Ayu Bauchi ta kace. Bauchi ta PDP ne kuma ba mu da wani miskila. Akwai masu ƙarya suna nuna bambance-bambance to a nau'in shugabanci za mu yi haƙuri da su saboda shure-shure baya hana mutuwa. Muna godiya wa ɗimbin al'umman APC da NNDP da suka dawo a madadin ka wazirin Adamawa. Yau ga baba na baba yana kallona, ga deputy governor wanda suka shuɗe, mutane sun bi 100,000 suka dawo saboda kai. Wannan jiha ko ka zo ko baka zo ba, ina tabbatar maka za ka ci fiye da kowane jiha a Najeriya. Za ku zabi Atiku? Za ku zabi Atiku? In za ku zaɓa ku daga hannu sama. Wazirin Adama kaga hannun wa sama. Ba ma ƙarya, ba ma tsoro, ba mu ja da baya. Wanda ya ce mana kule za mu ce masa cas. Ko ba haka ba ne? Za a yi ne ko an fasa ne? Wanda ya fasa. Wanda ya fasa. Wazirin Adamawa ba za mu dame ka ba. Kai ɗanmu ne, kai babanmu ne. Ba za mu baka wayan zu roƙe-roƙe ba. Sai mun kauce za mu gaya maka abubuwan da suka dame mu. Amma wannan ma ba condition ba ne. Za mu zaɓe ka unconditionally. Za mu zaɓe ka ba sai ka ba mu komai ba don kai ne mu ne kai. A matsayina na gwamnan jihar Bauchi, ina maka godiya da ka nuna dattako. Sauran mutane ma da suke ta baba muna roƙonka ka gaya musu su yi biyayya wa nau'in mulki. Wa PDP saboda mu zauna mu ci zaɓe ba tare da wani hamayya ba. Muna godiya Allah ya ba mu nasara. PDP Najeriya Bauchi to mun gode Allah saka da alheri. Muna muku godiya kuma muna kawo muku gaisuwa na sallama bisa goyon baya da kuke ba ɗanmu wannan cikakken shugaba wanda ya san kudu da arewa, wanda ya san harkar tattalin arzikin Najeriya, wanda ya san yadda zai mayar da manomi ya zama mai dukiya ta hanyar noma, wanda zai kawo zaman lafiya a Najeriya. Yau muna garin Bauchi, yau mun ga abin da yake faruwa a Najeriya. Bayan shekara 8 mun yi musu alfarman mulkin Najeriya, sun dawo sun kawo policy a sunan maganan canja kuɗi saboda su kashe talaka. In Allah ya yarda ba za mu mutu ba, kuma in Allah ya yarda ranar 25 ga wata za mu yi amfani da daman da Allah ya bamu da PVC da muka yi rijista, mu kada su, mu kawo canji, mu zaɓe Alhaji Atiku Abubakar. Muna muku godiya saboda cancantarsa, saboda sanin ya kamata, saboda sanin tattalin arzikin Najeriya. Shahararre ne a maganar kasuwanci. Matasa idan muna son aiki, idan muna so abun yi, to mu yi sauri mu nemi inda PVC mu yake, mu fito da kwanmu da kwarkwata ranar 25 ga wata mu zaɓe Alhaji Atiku Abubakar. Shi za a zaba a Bauchi, shi za a zaba a Gombe, shi za a zaba a Adamawa, shi za a zaba a duk Najeriya a duk 36 state. Salamu alaikum. Mun gode. Ladies and gentlemen, that those members of the National Assembly, our party structure, our national chairman, the National Working Committee. Let me express our gratitude on behalf of the entire campaign council. With what we have seen today in Bauchi, it shows we did not come here for campaign. We came here for celebration. And I want to thank all of you
and also say here, the only man today, the only party today that understands the problem. That's why I'm so glad. No matter the hardship today, the number of people we've seen in Bauchi today speaks volume. No fuel, no money, no bank, nothing. Hardship, hardship, hardship. But today, you defied all that. You come because you trust in a man who has the capacity to turn things around, a man who has the knowledge, very resourceful, the man who has the empathy to do things right, the man who can assemble the right team to put this economy back in place within the next 2 years. I can assure you, with Atiku Abubakar, you will not buy fuel again for 400 naira a liter. With Atiku Abubakar, you will not trek again. With Atiku Abubakar, schools shall not close for almost how many months? The universities. With Atiku Abubakar, our tertiary medical institutions will no longer be a consulting clinic. Everything will start to shift back to perfection. And today, you have demonstrated that. Let me also tell you, in all the Northeast, why you see me today standing here, supporting Alhaji Atiku Abubakar, his capacity, his experience, his resourcefulness. Let me also say you've demonstrated to the whole world that after Tafawa Balewa, next man that will move this entire region, next man that will take the saddle in the Northeast is who? Alhaji Atiku Abubakar of PDP. PDP. I'm happy all of you have assured that you will stand by him, you will support him, he will show you love. He will move this country forward. He will move the economy of this country. He will put our youth back to work. He will make our refineries to give us petrol. Motorcycle will no longer cost 800,000. Naira will no longer depreciate by an infinitum that we cannot even count. I want to appreciate you all. Thank the governor. Nigeria! Nigeria! Bauchi fa! Bauchi fa! Mungode. Vice President Ifeanyi Ato Okowa. PDP! Power to the people! PDP! Power to the people! Power to the people! PDP! Your Excellency, the next President of the Federal Republic of Nigeria, our father, our leader, Alhaji Atiku Abubakar, GCON, Waziri Adamawa, Your Excellency, the National Chairman, Senator Dr. Iyocha Ayu, Your Excellency, my brother, my friend who has done great wonders in Bauchi, the Governor of Bauchi State, Karen Bauchi, Your Excellencies, all other governors who are here with us, with our great leaders, former governors, and all leaders of the party. I greet all of you. PDP, part of the people. PDP! Jamal Bauchi, Assalamu alaikum. I want to thank you for what we see here today. We are truly very excited and happy. Since we came into Bauchi State, we have seen seas and seas of heads waiting for us on the road. And coming to the stadium is all full with our people. You have come with a great welcome and great love for our leader and for our presidential candidate, the next president of the Federal Republic of Nigeria, by the grace of God. And we thank you for this warm welcome. God will bless you. Amen. Now that you have spoken, we are very glad because as we leave Bauchi State today, we are confident
that the people of Bauchi will give us nothing less than 2 million votes. Will you give us 2 million votes? Will you give us 2 million votes? If you give us 2 million votes, then raise your hand. God bless you. Atiku Abubakar is a father. And he's a father who cares about Nigeria. He's a father who cares about the youths. He's a father who cares about the women. And he knows that we are suffering because in the last 8 years, the APC has brought suffering to our people. But Atiku Abubakar is going to turn Nigeria around and bring us to the Nigeria of our dream, where you will no longer be hungry. He will create employment for our youths. He will create employment for our women. And that is why he has promised, and he will tell you, a large sum of money that is going to devote to ensuring that our women and our youths are empowered. And I know that with that program, our youth will not go home hungry anymore. We need to drive away the hunger in the land. We do not need to be hungry. We do not need to be poor as Nigerians. If we have the right policies and the right man to drive the policies for the good of the common man. And I know that our father, our presidential candidate, Atiku Abubakar, understands Nigeria. He understands the economy of Nigeria. And he's going to take us to that Nigeria that we dream about. That Nigeria where everybody will be happy, where the youth will be happy to stay in Nigeria, and the youth will not start running overseas, where our women will be happy to stay in their homes, and they will see their children go to school and come out of school happy and be gainfully employed. That is the Nigeria that we want, and that is the Nigeria that Atiku is going to provide for us. So I plead with all of you, it is important that we go out there and ensure that everybody, both those of you here and those of you at home, we need to carry the campaign to them. That the only man who can salvage Nigeria out of the current troubles that we have, the very poor economy, the insecurity, the only man who can save us as of today is Atiku Abubakar. And we must go out there and campaign for him. We must go out there and tell our brothers and our sisters and our parents that Atiku is the solution to the problem in Nigeria. Will you do that? God will bless you. Nango de Sose. An san ku da jajircewa ba za ku zama jakai kamar yadda muke gani a wasu wuraren ba. Ka ja layi, ka nemi kudinka, ka shiga layi, kana neman fetur, babu yanda za ka yi, bon an ba mu da gaba, ba mu da baya. To wannan mu ce ya isa, kowa ya ce ya isa. Daga yau mun ja layi, mun dogara da Allah, Ubangijin talikai. Allah ka ba Atiku nasara, Allah in ka ba shi nasara ka sa ya adalci. Jama'a, salamu alaikum. Jama'a na tara ma kwankwasiya da NNPP jama'a a rana mai kamar yau na janye jama'a na da ni da 'yan kungiya na kwankwasiya da NNPP mun koma tafiyar PDP. Nigeria! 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 Bauchi! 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 Nigeria! PDP! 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 Allah ya ba mu sa'a. PDP! PDP! Mr. President in the waiting and his beautiful wife, Mr. Vice President, all protocols duly
observed. The great people of Bauchi, you are the people who led Nigeria into changer. Bauchi led and the whole country followed. Are you happy with changing? Today, I bring you the medicine for all your suffering. Medicine for hunger. Medicine for insecurity. Medicine for sickness. Medicine for your children not going to school. That medicine is called the PDP under the leadership of President Atiku. Will you vote for him? In Bauchi, I present to you the man you know very well, Kaura Bauchi. Will you vote for Kaura? Thank you, and every people who ran away is coming back. We have just received everybody from Kwankwasia. I don't need to come to Bauchi and campaign. Jama mutanen Bauchi, kune kutia gaba, du Nigerian, sumbi ku abaya. Kunje kuka wani abu, ana kiran shi changer. Yanzu kunge changer ko? Kunji dadi wana changer. Changer yako muku nyua. Changer yako muku reshi zaman lafiya. Changer yako muku ba ilimi. Yo, na kawo muku magani. Magani wanda zai gyara ko abun da kun zabe an kawo muku. Wannan mutane APC da kuka zabe. In kun zaben ku, wahala da za ku she zai fi wanda ku riga kun sha. Saboda haka, ina ga muku, ku ne ku san abin da za ku yi. A Najeriya ba za ku yi, wa za ku zabe Atiku. Najeriya sai waye? Sai waye ne? Bauchi fa. Bauchi. Ni na gama magana Bauchi kina. Abin da zan yi yanzu, zan daga hannu da wanda suka dawo gida. Sun gudu. Sun je wani party ba mu san suna wancan party ba. Bai wani party ba ne. Allah ya sa yau dukansu sun dawo gida. Ina Fawu, wanda ya yaki da ni lokacin da ina minista internal affairs, na san shi sosai. Bai san abin da ya kai shi a wancan party ba. Kuma yanzu ya dawo gida, kun karba shi. Za ku karba shi. To, wannan mutum lebo ne. Mohammed Kwantami shi ma ya je lebo. Yanzu ya dawo gida, kun karba shi ko? Za ku karba shi. To, Mohammed dan sama. Labour Party. Wannan ma Labour Party ne. Wannan ma ya dawo gida. Chairman Yobe. Kun karba shi. To, ina Senator, ga babban Senator nan. Shi ma ya dawo PDP. Kun karba shi, ku yada ko? Yowa. Ina woman leader. Na wane party? Labour Party. Labour Party, na PDP. Woman leader. Ita ma da dawo. Yes. Yamma ta Bauchi. Za ku yada ko? To. 4 million. 4 million woman leader. Not is zone. Italy zone gaba NNPP. Ita mata dawo. Yamma ta ku yada. Ba ku yada ba ku dawo karama ta baba. Ku yada ko? Samari na Ita mata dawo.
governorship candidates. Senate Labour. Deputy governorship candidates. Deputy governorship candidate na Labour. Bauchi, ita wata kawo. Kuma kowa na dawa ko. Mun gode. Then Oga Senator Bukatwa. Wannan baban kutuka. Senator Bukatwa kowa ya san shi. Shi ma ya dawo. Tunda ya dawo ba wanda. Ina baya kuma. Kowa yanzu na PDP a North East. Za ku zaɓe wannan mutum zai zaɓe Atiku. Tunda ya dawo zai dawo da mutanen su duka. Kun gode jama'a. Yanzu dai abin da zai yi wannan tuta PDP babban abu ne. Tuta nasara. Tutan girgi. Na ba kura wannan tuta kusan abin da za ku yi ko ina a Bauchi zai je kuma na san zai dawo mun da voti kowa fita izabe mutanen bu izabu Atiku Abubakar izabu mutanen bu duka izabe kaura yanzu zai bashi tuta zai nuna muku wannan tuta PDP babban abu. Ina kaura? Yes, thank you, sir. I am the Mungode. Yanzu zamu is going there. Shutdown rajim bismillahirrahmanirrahim. Jama'an Bauchi, assalamu alaikum. Da farko ina so dauki wannan dama da kuka bani in gode wa jama'an Bauchi, musamman mutanen PDP na jihar Bauchi. A gaskiya kusan wata biyu kenan muna zagaya Najeriya. Ba mu ga inda Allah ya nuna mana yawan yan adam masu goyon bayan PDP
kamar jihar Bauchi ba. Kuma waɗanda suke ƙarya suke cewa a'a ƙaura bai gina PDP a Bauchi ba, yau mun zo mun tarai ba wanda ya gina PDP kamar ƙaura. Don haka Bauchi fa, Bauchi fa, Bauchi. To bari in gaya muku kuma na roƙonku, duk wani wanda zai zabe ni a jihar Bauchi, kai dan PDP ne, kai dan APC ne, kai dan Labour ne, ko kai wani jam'iyya ce, idan ka zabe ni ka zabi ƙaura. Wannan shine mutanen APC a da suka zo suna ce mana sak, to yanzu mu ma za mu ce musu sak, ko ba haka ba? Don haka PDP sak, PDP sak, sama da ƙasa sak, sama da ƙasa sak, daga ƙasa zuwa sama sak, ko ba haka ba mutanen Bauchi? To yanzu bari mu dawo ga abubuwan da za mu ɗauki alƙawura. Shekara da shekaru ana cewa akwai mai a North East. Daga Lake Chad yanzu an dawo da Bauchi da Gombe. Yau ga na kudan North East. Idan kun zaɓi PDP za mu tabbatar da haƙin mai ɗin nan an yi shi wannan karo. Ba za a rufe mana rijiya a kulle a ce a ba ga mai ba. Ina so yin ku wannan alkawari idan Allah ya yarda. Na biyu, mutane suna cewa ko kuma suna tambaya, wai shin idan an ɗebo mai ɗin nan ta yaya za a tafi da ita? To ina so in faɗa muku, za mu farfado da hanyar jirgin ƙasa wanda za mu yi amfani da shi ya ɗibi mai ɗin nan zuwa inda duk za a kai. Ai ga Niger suna haƙan mai, ko ba su yi ne? Ba su fitar da mai ɗin. Ai ga Chad suna haƙan mai, ba su fitar da mai ɗin ne? To mu ma muna da hanyar da za mu fitar manmu idan Allah ya yarda. Baya ga haka, ina so in tabbatar muku, musamman matasanmu da matanmu, mun ɗauki alkawari za mu fitar kuɗaɗe masu yawa domin mu ba masu yin sana'a maza da mata, musamman matasa, domin a rage rashin zaman banza ko kuma rashin zaman banza. Kun fahimta? Don haka ba ku da wata jam'iyya kamar jam'iyyar PDP, domin kun ga wuyar mulkin jam'iyyar APC, ko ba ku gani ba? To don haka muna so mu roƙe ku, ku tabbatar kun zaɓi PDP sama zuwa ƙasa, ƙasa zuwa sama, sak, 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 sak mutanen Bauchi. To jama'a bari mu taba kaɗan da turanci. The people of Bauchi State, I want to thank you for this wonderful support, a support that we have not seen in any other place. I also want to thank Governor Bala Mohammed, because for the good works he has done in Bauchi, that is what we are seeing here today. He has constructed roads, he has constructed schools, he has constructed hospitals, he has done all this. And we want to commend him for the good work he is doing. And we commend him to you people so that you can vote for him. So if you vote for PDP from top to bottom, vote for PDP
from top to bottom. I have also pledged that the petroleum resources that has been discovered between Bauchi and Gombe will be exploited and brought back to the benefit of the people. I have also pledged to make sure that our young men and women receive loans to set up their own small and medium enterprises for self-employment. I want to thank you very much indeed for this wonderful support and reception. God bless you all. PDP! PDP! Thank you very much. National anthem, Nigeria.